daga zuciya, zuciya daga zuciya. Masu kallo barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin sabon shirin ku mai farin jini. Shirin daga zuciya shiri na musamman da ya saba ilimantarwa, faɗakarwa da ma wa'azantarwa. Tare da ni Usain Abdulkadir ɗan Hajiya da kuma abokiyar aikina Khadija Muhammad Zayanu, wanda kuka fi sani da Mummy Police. Mu ne za mu dinga kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri a kowane lokaci kuma a kowane mako. A yau shirin zai tattauna ne akan maudu'i na musamman, wato tarbiyya. Amma kafin mu tsindin cikin shirin za mu ɗan je hutu na takaitaccen lokaci. Idan muka dawo za ku ji shin tarbiyya ta wani fanni, domin fa tarbiyya fage-fage ne. Saboda haka ku jirace muna dawowa ba da jimawa ba. Daga zuciya, zuciya daga zuciya. To masu kallo barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Idan yanzu ka zo ko kika zo ko muka zo muka ratsi shirin daga zuciya ne ke zuwa muku kai tsaye a daidai wannan lokaci. Barka da wannan lokaci, barka kuma da wannan rana. Yawwa barka dai. Idan muka duba kamar yadda muka yi alƙawarta ma masu kallon mu cewa za mu tattauna ne akan maudu'i na musamman da ya shafi tarbiyya. Za ki ga cewa ita tarbiyya tana nan kashi-kashi ne kamar yadda na faɗi a farko. Shin Mummy Police, menene ita kanta tarbiyya a farko? To tarbiyya, ka san idan ka ce tarbiyya wata jaka ne, a yanda nake fassara ta, wata jaka ne babba guda ɗaya wanda idan ka buɗe ta za ka tsinci abubuwa daban-daban a ciki. Ita kuma wannan jakan ba za ka iya ba da iya adadin abin da za ka ciro a ciki ba, don komai za ka samu a cikinta. To haka tarbiyya take. Akan duba fannin ita su kansu iyaye, sannan kuma tushen kenan. A duba daga wani tushe ita kanta uwar ta fito, daga wani tushe shi kanshi uban ya fito, sannan wani tushe ne asalin shi wannan yaran da suka fito daga cikin tarbiyyan, daga ina ne su waye su. Ok, idan na fahimce ki kenan kuma masu kallo idan kuna binta, tana so ta fahimtar da ku cewa ka girmama tushen da ka fito, domin hakan abu ne mai amfani. Ki girmama tushen da kika fito, domin hakan abu ne mai amfani. Sannan mu girmama wa'inda muka taso a gare su, domin hakan abu ne mai amfani. To amma baki ganin cewa wani lokaci zaki ga kamar misali tarbiyyan da ta da ta yanzu akwai bambanci ne, shine yasa ake samun akasi ga sauran abubuwan? To haka yake. Kaga idan aka ce maka maganan tarbiyya kamar yadda ka ce din, shi tarbiyya din yana bi da asali ne. Abin da yasa na ce wani tarbiyyan yana bi da asali, wani kuma yana bi da yanayin rayuwa. Idan ka duba tarbiyyan da ake yi a baya, a iyayenmu da kakanni, tarbiyyan da ake yi yana da bambanci da wanda yake faruwa yanzu. Akwai tazara sosai. Akwai misalai da dama wanda zan kawo maka, za ga akwai bambancin tarbiyya da yanzu da na da. Misali na farko. Na'am. Yanzu misali na farko idan na yi kawo maka maganan cewa kamar tsakanin iyaye su kansu, wannan mahaifiya ce wannan mahaifi ne, yaro yana tsakiya. Wani tarbiyya asali ake ba mu wannan yaron? Ka sani daga ran da uwa ta haifi wannan ɗa, yana lura ne da duka abubuwan da iyayen nan suke gudanarwa a tsakaninsu. Wani makaranta ne abun yake ɗauka. Shi ne yasa na fara ce maka ka fara duba su waye ne, wane ne wannan mahaifiyan yaron, wane ne kuma wannan mahaifin yaron. Farkon tarbiyya kenan. Kaga za a fara daga auren, samun cikin, haihuwan, sannan yaron ya taso har ya fara ganin abin da iyayen suke yi. Sai an lura da wannan tarbiyyan da kyau akan irin rayuwar da muke ciki yanzu akan matsala na tarbiyya. A da a iya sani na, kamar yadda kika ce idan muka yi duba ga ita kanta tarbiyyan a da, za ki ga cewa akwai abin da yaro yake yi. Kallo, irin kallon da mahaifi ko mahaifiya za ta mai, zai gane cewa akwai wani saƙo da take tura mai, yana yin wani abu ba daidai ba. Amma yanzu sai kuma aka samu yaran yanzu za ka kalle su dawo maka da kallon, sun san suna yin abun ba daidai ba. Shin ta ina ke ganin cewa an fara samun wannan taɓaran? To waɗannan taɓaran suna faruwa ne tun daga kamar yadda na ce maka yaro yana ƙarami, tun daga aka haifi yaro. Yanayin yanda uwa ta tafiyantar da shi, yanayin yanda uba ya tafiyantar da shi, haka yaro yake tashi. Sannan kuma sai in ga kamar irin wannan tsoron
ba wai za ka sa ma yaro firgici a tattare da kai ba ta yanda har in ya ganka zai dinga jin tsoro a ran shi. Amma sai in ga kamar yanzu yaran yanzu babu tsoron iyayensu kaman a cikin zukatansu kaman da. Ba kya ganin cewa soyayya ne da suke nuna ma yaron a fili ban ce kar ka so naka ba amma dama an ce dama ka so naka duniya ta ƙi shi, duniya ta ƙi shi, ka ƙi shi duniya ta so shi. Idan muka buɗe abin gaba ɗaya za ki ga cewa soyayyan da iyaye suke nuna ma yara yanzu a fili, saboda kamar misali yanzu Auwal ya fita wasa waje sai ya je yana yin abin da ba daidai ba, sai maƙocin shi Malam Ishaq sai ya zo, da ya zo sai ga yana yin abin da ba daidai ba sai ya kwaɓa mai har ta kai ga ya sa hannu ya buge shi don ya san cewa ya yi abin da ba daidai ba. Za ki ga mahaifiya ta naɗa lulluɓi ta fita ta je ta samu wannan dattijan da ya bugi yaron ta ji meye dalilin da ya sa ka bugan min ɗa. Idan kuma mahaifin ne yake nan shi ne zai fita ya je ya same maƙocin shi a gaban yaron. Sannan ban tare numfashin ki ba, za ki ga cewa idan baya nan mahaifin in ta je ta yi nata ta dawo, mahaifin yana dawowa, kai ka san kuwa maƙocin mu yau abin da ya yi me ya yi, dukan mana Auwal ya yi. Shi ma za ki ga ya tashi bai saurari abin da ya faru ba, kuma ko ka saurari abin da ya faru ma sai ina ga kamar bai dace ka ɗauki yaron ka je gaban maƙocinka ka nuna ka zo kare yaronka ba akan me yasa maƙocinka ya bugi ɗanka. Kamar yadda ka kawo wannan misalin. Farkon tarbiyyan daga gida ya fara. Kaga wannan har ya kai ne ya fita waje ya yi. To a gidan ma kafin ya fita waje ya yi laifin, a gidan ma yana yi. Za ka ga tsakanin uwa da tsakanin mahaifiya da mahaifi, za ka ga idan mahaifin yana son yaron soyayyen yayi yawa, mahaifiyan ko da yaron ya yi laifi bata isa ta mai hukunci ba. Haka zalika idan mahaifiyan tana son yaron, idan mahaifin ya ga yaron ya yi ba daidai ba ko yaran sun yi ba daidai ba ya zo ya ɗauki mataki a kai, uwar za ta tare. Ko kuma idan ba mahaifin suka yi laifi za ta ma yi ƙoƙarin ta rufa ta ɓoye kar ma a bari ya san an yi, bari ya ɗauki mataki. Shi ne yasa na ce maka tsakanin mata da miji, tsakanin iyaye biyu sai an san su waye ma waɗannan iyayen. To idan haka ne a daidai wannan ratsin akwai saƙo. Saƙon ko shi ne masu kallo, ka nuna ma naka so ba don kana son ya lalace ba, domin in ya lalace kai ne da abin alawadai. Ka so naka ba wai ka nuna mishi soyayyan a fili ba, ka so shi ne don duniya ta so abin da yake yi. Ka yi alfahari da naka idan ya zama na ƙwarai. In ya zama na ƙwarai sai duniya ta yi alfahari da shi. Duk ɗan da duniya ta yi alfahari da shi dole za ta yi alfahari da iyayen shi. Saboda haka iyaye mu yi ƙoƙari mu gyara namu, sannan mu gan su tsaf, sannan mu ga kuma duniya tana son su. Su so abin da ɗanka yake yi, wani abin alfahari ne a gare ka mahaifi. Mahaifi ko mahaifiya ko iyaye da suke kallon mu a daidai wannan lokaci, ku sani naka ne. Sannan kuma ya kamata kai alfahari da naka, saboda ya amsa sunanka kuma ka so a kira shi da sunanka. Ina ganin kamar wannan saƙo ne a dunƙule ga masu kallo domin su fahimta. Idan muka tafi kuma ɗan kaɗan, in muka ɗan jirga zuwa wani guri za ki ga cewa akwai abubuwan da iyaye suke a gaban yara wanda ni a tunanina shi ma yana contributing wurin ba ma yara lalacewan tarbiyya. Kamar misali, kina zaune a gida, misali ne zan miki, sai ƙawarki sai ta zo. Da ta zo sai kuna tattauna wani abu wanda ya girmi kunnen yaron ya ji, amma yana zaune a tsakiyanku ko yana zaune a gefenku ko tana zaune a tsakiyanku ko tana zaune a gefenku, tana jin abin da kuke tattaunawa. Kuma abin da kuke tattaunawa ya girmi jin wannan shekarun yaron. Duk da dai shi ma kanshi tattauna abu irin wannan bai dace ba. To ai ban tare numfashinka ba. Shi yasa na ce maka ni zan sake nanatawa. Iyayen nan fa su waye su. Saboda idan tun a farkon tarbiyyan bai ma kamata ita uwa ta sabon maɗa cewa idan ta yi baƙo su zauna tare a gurin ba. Na ɗaya kenan. Shi ne bambancin tarbiyyan da ake yi da na yanzu. To ban kai ki nesa ba. Bari mu miki wani misali. A da akwai abin da na sani, idan a matsayinka na yaro ka zo shiga ɗaki, in ka ga takalmin babba ma za ka yi respecting kanka ne ka koma. Takalmin kawai.
amma yanzu sai kiga yaro ya hau kan takalmin ma ya wuce ya shiga ɗakin ya je ya zauna ai sai ya tabbatar da an yi baƙin ma in yana wasa ne zai dawo sai ya tabbatar da wani ya zo a yaran yanzu dai sai ya tabbatar da ya san cewa an yi baƙo to zai zo ya saka idon shi akan na baƙon ya kalle shi wani ɗan ma zaka ga ya shigo zai saka ido na baƙon ya kalli fuskan baƙon nan ya zira mishi ido yana jira sai an ce mishi wani baka yi gaisuwa ba. To bari mu baki wani ɗan takaitaccen labari ɗan kaɗan da ke da masu kallon mu. Akwai wani dattijo da yake irin harkan kayan gwangwani da sauransu irin kin san harkan kayan gwangwani. So sai ya samu wasu kuɗi amma kuma su biyu ne suke yin sana'ar a unguwan da suke. Sai ya samu wasu 'yan kuɗi a ƙasa wanda ana mai baƙin ciki a inda yake kuma yana so ya matsa daga inda yake saboda zaman lafiya aka ce ya fi zama ɗan sarki ko zama sarkin ma gaba ɗaya. Sai ya zo da ya samu kuɗin sai ya zo irin a cikin sirri sai ya samu matan shi sai yake cewa to mun samu kuɗi za mu sai gida sannan mu canza gurin sana'a amma dai canza mazauni gaba ɗaya. Kin san abin da ya faru? Yaron yana zaune a tsakiyarsu. Da ya tashi sai ya je sai ya samu yaron wancan abokin sana'ar nashi da bai so ya san me ake ciki. Sai ya je ya ce mai ka san menene? Babanmu ya sai sabon gida. Kuma ya ce zai sai mana sabon fili inda za mu dinga yin sana'a. Da ya tashi shi ma sai ya je sai ya samu baban shi sai ya ce ashe baban su wancan za su tashi sun sai sabon gida. Me amfani shi? To ai ka kaman wannan da ka kawo. Ka ga yanzu nan ba ana maganan tarbiyyar yaron ba ne. Yanzu nan ana maganan tarbiyyar su kansu iyayen ne. Saboda iyayen ya kamata su san cewa bai kamata irin waɗannan maganan su yi shi a gaban yaro ba. Ka ga yanzu ba yaro ne da laifi ba tukuna. A fara komawa kan iyayen me yasa suka yi maganan a inda wannan yaron yake. Wanda da yana da wahala ka ji tsakanin mata da miji suna tattaunawa ko a ce mahaifiya da mahaifi suna tattaunawa inda yaransu suke. Idan kuma a da za ka ga idan yaro ya fita waje kamar yadda ka kaɗa zina akan maganan makoci idan ban manta ba a baya maganan makoci cewa idan makoci ya daki yaro. Ai a da ma ba kai kake tarbiyyar yaran ba. Na waje ne. Na waje ne suke tarbiyyantar maka su. A waje za a ga yaronka yayi ba daidai ba a hukunta shi kuma kana yaron ma kanshi yana jin shakkan a dawo gidansa a ce ai wane yayi abu kaza a waje saboda ya san abin da zai biyo baya amma a wannan lokacin ka san me mutane suke yi wai baka isa ka ga yaro yayi ba daidai ba kai dan uwanka ma da kake ji na jini ka ga yayi ba daidai ba ka zo ka faɗa sai a juya maganan a mai da shi cewa kayi mishi shari ko kana ɗora mishi wani magana. Masu kallo kada ku shafa'a wannan shiri na daga zuciya shiri da ya saba ilimantarwa faɗakarwa da mawazantarwa mu ɗan je hutu na takaitaccen lokaci mu ɗan yi ratse kaɗan inda idan muka dawo shirin zai ɗaura daga inda ya tsaya kuma kada ku manta shirin yana tattaunawa ne kai tsaye akan tarbiyya saboda haka a jira ce muna dawowa ba da jimawa ba. Daga zuciya zuciya daga zuciya To masu kallo barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci kuma kada dai ku manta har yanzu ina ƙara faɗi cewa muna tattaunawa ne kai tsaye a cikin shirin akan tarbiyya. Barka da dawowa. Na'am barka da. To kamar yanda muke faɗi kafin muka je hutun takaitaccen lokaci magana ne dai still akan tarbiyya. Mummy Police. A da. Zan maki wani misali ne sannan sai ki ɗaura daga maganar da kike kai. A da akwai abin da ake ce ma dattijantaka. Komin yaya na sama da kai ya girme ka ko kuma ko da minti ɗaya ya baka kwanaki saboda yanzu na lura babu wannan abin ne. Babu shi gaskiya. Za ki ga wa da ƙani idan sunan yayan Abdul sunan ƙanin Muhammad wannan ƙanin zai dinga kiran shi Abdul da yaya ba zai ma iya kiran sunan shi ba amma yanzu sai aka zo aka samu yaran yanzu kai tsaye suke kiran sunan kowaye na gaba mu cire maganan wa da ƙani a waje ma idan malam Muhammad ne ko kuma ya kai ya kira shi da baba idan makocin shi ya zo ya ce shiga kai mun sallama da mai gidan nan in ya san sunan shi kai tsaye zai je ce wai an ce ana sallama da Muhammad
Ƙwarai kuwa. kalamai ko da ka yi tarbiyyan in baka yi tarbiyyan baka ba, kamar ina ganin yaro ya iya magana da babba. A da ni yanzu ba zan iya kallon idonki in yi magana da ke ba na kau da idona ba ko kuma kaina a ƙasa ba. Ban san ko kin lura da wannan ba. Ƙwarai kuwa. To ka kamar yadda ka kawo wannan misalin, bari in kawo maka wani magana da yake faruwa a tsakanin al'umma. Ban san ko suna lura ba ko ana lura al'umma ana gane irin wannan abun. Kamar yadda ka kawo misali, yaro zai fita ya je ya kira sunan wane gatsau. Abin ya fara daga gida ne. Kaga still wancan maganan da na faɗa na iyaye dai a nan yake. Sannan maganan girmamawa da ka kawo. A yanzun nan ana girmama amma wallahi bai yi kwatankwacin abin da ake yi a baya ba. Saboda idan ka duba a baya lokacin iyayenmu da kuma ƙila mun samu mun ga wasu abubuwan da ake yi. A shekarun baya idan ka ga babba aka ce maka wannan yaya ne, ko bai da komi yana nan a matsayin shi na yaya. Kuma in ya kafa ya kafu, in ya hana ya hannu. Amma a wannan lokacin idan ka ga babba a gida, to wanda yake da daloli a hannun shi ne. Idan kana da kuɗi ko kai ne ɗan auta a gidanku kai ne babba. Kar ka ce wai ya tsaya a cikin yayyi da ƙanne fa. Har iyaye sai su gama magana da ƙaninka saboda ba ka da shi, su gama magana da ƙaninka ba su da inda kake ba. Kai a matsayinka na babba. To ka ga abun daga ina ya fito iyaye. Dan in yau iyayen sun nuna duk dukiyanka wannan yayanka ne bi shi. Za ka bi shi. To ba a fara ba tun a farko. A da akwai wani abu da yake burge ni. Wanda yanzu babu wannan abu. Dan in miƙa miki abu da wannan hannun. Ba wani abu bane yanzu mutane suka mai da shi a maimakon wannan hannun. Duk a cikin maganar tarbiyyan baka muke ciki fa. Na'am. Sai na miƙa miki abu da wannan hannun. A dama sai ka sa hannu biyu za ka miƙa ma babba. Tare da tsugunawa ma. Sai zama na yanzu kaman ki ce ɗan hajiya miƙo min abu. Ma ƙila gashi. Kin gane irin abun? Raini ne. Ko kuma zo ka karɓa. Za ka figa. Wani ma yaron zai iya wurga miki. Kaman ba mu da nisa zai iya wurga miki. To a da akwai wani tarbiyya da na sani wanda ake amfani da shi a da. Yanzu ba ga tebur a tsakaninmu ba. Ban isa saboda tebur ɗin nan in miƙa miki abu haka ki ansa ba. Ran da kai wannan gangancin. Ban tare numfashinka ba, ran da kai wannan gangancin. Jikinka zai gaya maka a da. Amma a yanzu yaro zai miƙa ya wuce kuma ba abin da zai faru. Kai da aka miƙa ma in kai magana ka zama masifaffe ka zama mafaɗaci. Saƙon da ya nan masu kallo shine tarbiyyan baka tarbiyya ce mai amfani kuma abu ce ta lura. Lura da irin kalamai ko siffofin da ɗanka ko ‘yarki yake kallon al'umma da shi a waje. Hakan yana da amfani domin gyara tarbiyyan shi. Goban shi ita ce mai kyau. In baka gyara goban shi ba kaman ka kashe rayuwar ce. Kashe rayuwar kowane ɗa ko ‘ya abu ne mara amfani domin hakan yana lalata ita kanta al'umma da kuma kawo abubuwa marasa kyau a cikinta. Gyara gobanka ko kuma gyara goban ɗanka da kuma hasken al'umma da wa'inda kuke tare da shi. Saƙon kenan a wannan ratse yanda ni na fahimci yanayin abubuwa. Saboda haka a Mommy Police a sashi na ƙarshe na shirin inda muke tafiya mu leƙa sannan kuma mu faɗi asalin abin da muke aika wa mutane wato daga zuciya ɗin. Mu ɗan je hutu na takaitaccen lokaci na ƙarshe inda idan muka dawo za mu ga wani saƙo muke da shi a cikin shirin inda idan muka karanta sannan kuma muka tura ma wanda ya turo wannan saƙo amsar shi ko kuma saƙon shi sai mu ɗan naɗe tabarman shirin domin lokaci yana hararen mu. Saboda haka masu kallo ku ci gaba da bibiyan mu a cikin shirin za mu ɗan yi ratse na takaitaccen lokaci idan muka dawo shirin zai daura. Daga zuciya, zuciya, daga zuciya. To masu kallo barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci idan yanzu ka zo ko kika zo ko muka zo bisa akwatunan talabijin ɗinmu shirin daga zuciya ke zuwa muku kai tsaye daidai wannan lokaci ina miki barka da dawowa. Na'am barka ka dai. An zo wurin aka ce ranar wanka ba a ɓoyen cibi. Mun zo daidai gurin inda za mu tura saƙonni daga gare ku daga shafukanmu na sada zumunta. Saboda haka a daidai wannan lokaci wani saƙo kike tafe mana da shi kuma wane ne ya yi comment cewa yana so a tura mai saƙo kuma menene saƙon?
A wannan saƙo da muke aikawa wato saƙo ne wanda Malam Ibrahim ya bada a tura ma masoyiyar shi Malama Fatima. Wanda ya tunatar da ita cewa har yanzu fa wannan soyayyen da suke yi na nesa bai manta da ita ba kuma bai rage musu komai akan soyayyansu ba. Ina fahimta sun yi nisa da junansu amma yana so a tura mata saƙo cewa wannan nisan da suka yi bai hana soyayyen da yake tsakaninsu ba. Amma fa ya burge saboda kin san wasu suna ɗauka cewa soyayyen nesa ba ta da muhimmanci ko kuma wata irin soyayya ce wacce ba ma ta da amfani. Na'am, ko kuma tana iya yankewa a kowane lokaci ko tana iya gutsurewa zan ce. Mommy Police, inda ni ne Malam Ibrahim zan tura mashi ko kuma tunda ya ce mu tura mata da saƙo. Malam Ibrahim idan kana sauraro na a daidai wannan lokaci idan ni ne kai zan tura mata saƙo kamar haka. Da fari amincin Allah ya tabbata a gare ki a daidai wannan lokaci da fatan kin yi cikin koshin lafiya. Na turo miki wannan saƙo ne ba don na tashi hankalinki ko kuma na tuna miki abin da yake bata miki rai ba. Na turo miki wannan saƙo ne don in tunatar da ke cewa a kowane bugun numfashi soyayya da kuma ƙaunarki yana karuwa a cikin zuciyana. Nisan da yake tsakanin zuciya da zuciya baya hana zuciya kallon abin da yake so. Shi abin da kake so a zuciya yake, zuciya kuma tana aika saƙo na musamman ga zuciyar da take so ko kuma take ƙauna. Ƙauna abu ne na musamman wanda yake da bambanci da so. So abin da kake so ne, ƙauna kuma abin da kake muradi ne. A kowane lokaci muradin ki nake. Kar ki ɗauka nisan tafiya za ta hana ƙafafuwa na zuwa gare ki. A'a, nisan tafiya tana hana ni kallon fuskan ki ne domin ƙara gaya miki cewa kina da kyau. Ke kyakkyawa ce. Ki ƙara sani, Ubangiji ya ni'imta ki da kyan ne domin ki amfani da shi wurin faranta zukatan wanda ba su da shi. Ki yi amfani da murmushin ki domin saƙo ne ga al'umma. Na yi amfani da murmushin ki ne domin fuskan ki yana kyau da kuma sheƙi idan kika yi murmushi ga al'umma. Ina matuƙar ƙaunar ki a kowane lokaci sannan ƙafafu suna muradin takawa su ga wannan nisan tafiyan domin zuciya ta samu jarumta wurin kai ƙafafu da kuma idanuwa su kalli fuskan. Saboda haka ina ƙaunar ki, ki huta lafiya. Ina ganin idan zai dinga tura mata irin wannan saƙon. Ya tafi kenan. Na'am. Kuma ita kanta za ta san cewa nisan tafiya ko kuma nisan ƙafa ba zai hana shi zuwa gare ta ba. Zuwa gare ta ba kuma ba zai hana rayuwa ci gaba da jibantuwa da abu mai muhimmanci a zuciyar shi ba saboda ɗaukanta da muhimmanci da daraja ta shi yasa har kaga ya tura mata da irin wannan saƙon. Sannan kuma zan janyo hankalin su kada ka ga nisa a tsakanin kai da wacce kake so yana da nisa sosai ka ce za ka ci amanarta. In ka ci amana Allah ba zai barka ba. Na'am. Duk abin da aka sa gaskiya da amana a ciki kuma yana karko. Baya kuma faɗuwa a banza. Saboda haka ina kira ga samari da 'yan mata da akula. Duka a nan za mu nannaɗe tabarman shirin inda za mu kawo muku wani sabon shirin a nan gaba idan Allah mai kowa mai kowa ya kai mu kuma kada ku manta. Ni naku Usaini Abdulkadir dan Hajiya da kuma abokiyar aikin nawa. Khadija Muhammad Zayyanu. Wacce aka sani da Mommy Police. Muke cewa wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Daga zuciya, daga zuciya, daga zuciya abin yake daga zuciya. Daga zuciya saƙon har ga idaniya. Ɗan jarida yau soyayyar su a zuciya. Daga zuciya.